Shugaban Amurka Donald Trump ya ce sojojin kasar sun lalata sansanin sojin Iran a tsibirin Karg wanda ke bakin tekun kudu maso yammacin Iran, inda ya yi gargaɗin cewa fa nan gaba kaɗan za su fara kai hari kan albarkatun man Iran da ke wannan yanki. Sai dai Iran ɗin a martaninta ta ce idan aka yi kuskuren haka to lallai matatu da rumbunan mai a yankin gabas ta tsakiya za su shiga cikin wani yanayi. Isra'ila ta kai wani mummunan hari babban birnin Tehran a halin da ake ciki daidai lokacin da dubban mutane suka taru jiya Juma'a domin gudanar da gangami na shekara-shekara da gwamnati ke goyon bayan Falastinawa da kuma yin kira ga kawo ƙarshen Isra'ila. A nata bangaren Iran ta kai hari ofishin jakadancin Amurka da ke Bagadaza na ƙasar Iraki da safiyar wannan Asabar. Dan jaridar kamfanin dillancin labarai na AP ya ce an ga tiririn bakin hayaki na tashi a saman ofishin diplomasiyar Amurka jin kaɗan bayan ƙarar fashewa. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanya ladar dala miliyan 10 ga duk wanda ya bayar da bayanai game da inda sabon shugaban addinin Iran Mojtaba Khamenei da wasu manyan jami'ai suke. Ministan harkokin cikin gidan Iran Iskandar Momeni da ministan leƙen asiri da tsaro Ismail Khatib na cikin mutane 10 da ke cikin jerin sunaye da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanar da neman su ruwa jallo wannan da ke zuwa yayin da sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce sun raunata sabon shugaban addini na Iran a hare-hare da suka kai wa kasar. Sarwa ta ce baya ga ba da lada ga duk wanda ya ba da bayanan a kan jami'an na Iran, za kuma a ba shi kariya ta musamman ko da kuwa ya bukaci rayuwa ce a wata ƙasa. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga Isra'ila da Hezbollah da su kai zuciya nesa domin dakatar da yaƙi da ke tsakaninsu. Guterres ya yi wannan kira ne yayin wata ziyara da ya kai Beirut, inda ya kaddamar da gidauniyar dala miliyan 325 domin taimakawa Lebanon rage radadin hare-haren da ya tilasta wa mutane barin muhallansu cikin ƙasar. Wannan na zuwa ne yayin da rundunar sojin Isra'ila ta faɗaɗa gargaɗi da take yi ga mazauna kudancin Lebanon zuwa yanki da ke arewacin kogin Latini da su fice daga wannan yanki. Najeriya mafiya Shi'a sun gudanar da gangami na goyon bayan Iran a Abuja, babban birnin kasar, da wasu birane a Najeriya, dauke da hotunan marigayi Ayatollah suna rera kalaman adawa da Amurka duk kuwa da dimbin jami'an tsaro da aka baza a Abuja. Tawagar mabiya kusan 200 sun taru bayan sallar Juma'a a harabar babban masallacin Abuja, suna rera taken kin jinin Isra'ila da Amurka tare da bayyana goyon baya ga Falasɗinawa. Muzaharar ta zo ne a daidai ranar Quds na shekara-shekara da ake gangamin nuna goyon baya ga Falasɗinawa da kuma adawa da mamayar Isra'ila a yankunansu. Hukumar hasashen yanayi ta Najeriya NAMED ta fitar da sanarwar gargaɗi game da lafiyar jama'a, inda ta ce akwai jihohin arewacin ƙasar da dama da ke fuskantar ƙarin haɗarin kamuwa da cutar sankarau yayin da yanayin zafi ke ƙaruwa a sassan ƙasar. Hukumar ta bayyana Sokoto da Zamfara da Kebbi da Katsina da Kano da Jigawa da Adamawa da Gombe da Bauchi da Yobe da Borno a matsayin jihohi da ke cikin babban haɗari na kamuwa da wannan cuta. Wani harin jirgin sama marasa matuƙi da aka kai kan wata kasuwa mai cike da jama'a a yammacin Sudan ya kashe mutane 11 tare da raunata wasu da dama, ciki har da ƙananan yara. Yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa hare-hare da ake kaiwa ta sama yanzu na neman yana zama ya yi kamari a ƙasar, wanda ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula sama da 200 cikin ƙasa da mako guda. Cikin wata sanarwa, ƙungiyar likitoci ta duniya Medecins Sans Frontières ta ce ta yi wa kusan mutane 20 da suka ji rauni magani, kuma 7 daga cikinsu ƙananan yara ne da suka ji raunin a harin na kasuwar Adikon a ranar Alhamis. To Ivory Coast ta yi bikin tunawa da harin ta'addanci mafi muni da ta fuskanta shekaru 10 da suka gabata, lokacin da wasu mahara 3 ɗauke da makamai suka kashe mutane 19 bakin tekun Grand Bassam. An gudanar da bikin fitaccen gari a fitaccen garin nan da bakin teku da ke wajen birnin Abidjan, wanda ke zama damar tunawa da waɗanda abin ya shafa da kuma nuna juriyar da al'ummar Ivory Coast ta yi.